abin da ya sa saboda kai baitin ya wuce yanzu kamar ne kara wayannan yan matan daga ina haka malam lafiya tambaye shi dai ban gane tambaye shi ba to mu da ka gama muna da abin yi ba zaman banza muke ba muna da sana'a mu yara kenan to ai ni anan garin na fi karfin ku kalle ni ku ce wai kuna da aikin yi ni ku ga aikin yi muna da aiki dan wannan sabon restaurant da kake jin labari aka bude a nan garin to mu ne masu aiki a wurin mu ne ma'aikatan wurin da kake jin labarin tsala-tsalan yan mata to mu ne ba zaman banza muke muna biya lalata irin ku ba sabon restaurant ku ne a ciki mana kan uba to ni za ku jin gaya muku mu ni uban ku ne a nan garin duk wata mace da wani dan iska da yake tinkahu a garin nan to mu da ka gama ba zaman banza muke ba muna da abin yi ke yarinya ɗaki jin gaya muke ni da ke ganin nan rayuwar da ne a kudu a Lagos ba wai irin rayuwar ku ne ba ku gane wani ku da kuke rayuwar iska me yake sai a gurin kai din wa har da wannan ifritin na fika haka tunda kai ta dai fi mai zaman banza yana shi ƙarya kuke wallahi ƙarya kuke kai ne babban makaryaci kai wallahi ƙarya kuke ku za ku tsaya ma sauraren shi idan mu muna da aiki ni kuke ga yana magana ni ne au ni dan iska ne kake mara kin kunya in bariki ta kai har ta huda ƙarya kike kece iska sun zo ku kan gida na su da go buliti yayi sai ga magana ni kai da go buliti ƙarya kike wallahi biki isa ba yi ki ba a garin nan dan daudu ya tare irin wannan matan alƙur'an da sake sai ne maganin sa ni kuma zan nuna masa dan hansin a garin nan ba shi da damar da zai nuna jab zai san da mato yake magana ni ba zai sani wallahi sai na dau mataki a harkar nan wallahi sai na dau mataki har wannan dan iska dan hansin irin wannan dan hansin ita da mata rida ina garin nan lokacin da na bude gidan karuwai a Lagos alƙur'an ba tare irin wannan mata masu kyau ba billahi lazi ban tara ba